farko dai ina ƙara godiya ga jama'ar jihar Kano, musamman da mutanenmu na jam'iyyar APC da 'yan kasuwa da malamai da sarakuna. Kuma muna ƙara ba su haƙuri, ko muna da labari cewa jagoran jam'iyyar NNPP wanda aka kora daga cikin jam'iyyar suna shirye-shirye ko suna sha'awa ko suna buƙatar shigowa jam'iyyar ta APC mai daraja. Wannan abu ne mai kyau, kuma muna farin ciki, kuma muna da wannan tsari, kuma dama shi ne tsarin da shugaban ƙasa da jam'iyyar mu ta ɗauko, cewa a shigo duk mai buƙatar shigowa jam'iyya a buɗa masa ya shigo cikin jam'iyya don ci gaban jam'iyya, kuma ka tsarin bikin ya shimfiɗa. Amma ina so in amfani da wannan dama in sanar da jama'a na kowace irin jam'iyya, duk mai son shigowa jam'iyyar mu kofar mu a buɗe take, kuma tuni mun umarci ofisoshinmu na mazaɓu da ƙananan hukumomi su fito da rijistar jam'iyya don su ɗauki sunayen masu sha'awar shiga jam'iyyarmu. Haka kuma muna tabbatar da shugabanninmu na jam'iyya cewa har yanzu su ne shugabanni, kuma za su shiga da shugabanci kamar yadda aka zaɓe su shekaru da adadin lokacin da aka zaɓe su. Haka kuma duk mai sha'awar shiga takara a jam'iyyarmu, ko na mulki ko na jam'iyya, jam'iyyarmu a shirye take kowaye, kuma a cikin jam'iyyarmu ba dan mowa ba dan gowa. Za a biya kowa dama ya shiga takara, ya tsaya ya abin da yake so. In jama'a sun bashi ya dauka, ba maganar naɗi a cikin jam'iyyarmu. Haka kuma muna da labarin wasu na so shigo jam'iyyarmu saboda bukatar kansu, ko saboda sun ɓata sunansu, ko sun lalata siyasarsu, ko a ƙasa ko a jihar Kano, ko kuma an kama su da wasu bada ƙauyoli wanda hukumomin irin EFCC da ICPC suna neman su, suna zaton za su samu madogara a jam'iyyarmu. To muna so mu gaya musu jam'iyyarmu ba tudun mun tsira ba ce ga barayi da marasa kirki da masu laifi. Ba za mu kare kowa ba, kowa za a bai shi a yi masa hukuncinsa kamar yadda ya kamata, ko kamar yadda yake. Ba haka mun gode kwarai da gaske, kuma muna so mu yi amfani da wannan dama mu kuma kira ga mutane da suka ci mutunci shugabanninmu, kamar shugaban ƙasa, kamar mataimakinsa. Muna kira gare su su fito a fili, su gidajen rediyo, talabijin, su ba da haƙuri, su nuna kuskurensu. Domin ka ɓata mutum, ka ci mutuncin mutum, ka ce ba mutumin kirki ba ne, ka ce zaɓensa hauka ne, ka ce mi, to ka da kuma za ka tafi da shi. To inda ba gaya mutane ka gane mutumin nan ba mahaukaci ba ne, ashe kai ne mahaukaci, to ya za a yi tafiya kenan? Ma kai ma ka dawo ka bi mahaukaci, ko kuma kai ne mahaukacin da ka zaɓe shi. Saboda haka muna kira ga duk da babba da ƙarami, duk wanda ya san ya yi magana mara daɗi, ya yi shairi, ya yi jamhuri, ya kamata ya fito ya karyata kansa, ko ya gyara abin da ya faɗa, ko ya gaya duniya yanzu ya gane wataƙila da rashin fahimta ne. Duk wanda ya yi wannan zai sa mu zo mu ci gaba da tafiya a mutunta juna da girmama juna. Kuma na son amfani da wannan mu gode wa shugaban ƙasar Najeriya irin yadda yake tafiyar da ƙasar nan. Yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, mutane ba za su gane ba dan gwani ba ne da yanzu ƙasar nan wani labarin ake, musamman a harkar tattalin arziki, haka a wajen security, duk ana yin ƙoƙari. Kuma mu ƙara haƙuri, mu bashi ɗan lokaci, in Allah ya sa da za mu faɗa da kanmu cewa gwamnati da aka yi haka. Kuma muna tabbatar masa cewa jam'iyyar APC ta jihar Kano tana nan a tsaye, kuma za ta taimake shi, kuma za mu kawo masa ƙuri'a fiye da ƙuri'ar da muka kawo masa a baya, domin yanzu talakawa da jama'a Kano sun gane wane ne Bola Ahmed Tinubu. Mun gode kwarai da